Ɗaukakar zamani tauraro haska baiwa a ciki Allah ne zamani, Allah shi ne zamani, asalin zance bawa ba shi da zamani. Kaga abokin nan naka dan Alhaji Bashir, yau a kan shi Alhaji Bashir ya tare ni ya man walakanci, amma tun da ba mu da kuɗi ba yanda na iya, kuma ka dai ga ba zan iya hana ka abuta da shi tun da tun kana yaro dai shi a babban abokin, kuma dai arzikin ga Allah ne ya ba su, kuma ban hidda tsammanin ka samu, inda dai ka gani yanzu shekaru sun ja ba yadda za ni sai dai in ta maka addu'a don ni sallah Allah ya baka, kuma don Allah ko da na mutu kakka walakanta talaka saboda ɗaya ka samu arziki, don Allah ku rinka kiyayewa. Baba za ni kiyaye baba za ni kiyaye. Don Allah a kiyaye saboda arziki na yan Allah ne. Mu kaga Allah ne abba ya bamu, dole mu yi hankali da jarabawar da Allah ya jarabce mu da. Yanzu ina kai? Sai wurin Abdulwahab. To don Allah ka kula saboda dai ka san halin baban nan nashi. Kana ji ka ringa kiyayewa. Da Allah ya maka albarka ka ji dan. Yaron ga mai zamani yana ina yanzu mai magana a kan batun batan yaron nan a gani da tashi ya dawo. Hello? Mai zamani yana kaso yana dan sangana yana jira sai ka zo. Ɗaukakar zamani tauraro haska baiwa a ciki Allah ne mai ba. Amin alaikum salam. Allah jami'a an wani lafiya. Jato an wani lafiya. Ya gidan? Lafiya. Ya harkoki? Alhamdulillah. Ya kowa da kowa? Kowa da kowa alhamdulillah. Lafiya lau. Ana nan? Lafiya lafiya lau malam. Ta yi. To, kai malam ya an kai ƙarshen matsalar? To, matsala dai ka sani dai matsala ga karamcin arziki. Matsala ga wanda bai da kuɗi dai kullum sai dai ta ƙaru. Ai ka sanya da sha'anin rayuwar da yake. Gaskiya malam shawarar da zan baka yanzu ita ce tun da haga Allah ya wa ɗanɗan naka baiwa kuma yana tashe cikin wannan Allah ya mai ɗaukaka ya yi suna da yawa. To yanzu shawarar da zan baka shawara guda ce a sanya da za a tura yaron nan bunni mu rai da birni. to mi ha To kai malam Jato in na tura shi birni wajen waza. haba malam gari da yawa kace wurin waza ya haba. To kai malam Jato kana ganin wagga shawarar ta yi ko? A ni ga gani na tun da yaron kana da baiwa haka nan yayi. To ba matsala. Yana nan zai dawo daga makaranta daga London. Wannan birthday din naka yana son a game su tare da shi. Idan ka ta zan kira a zamu ba da shi. Kan ma ya ga. Ya shi kenan zan kira a zamu da masa. To shi kenan za ka yi tafiya. Ni ma wani ci gaba ne mai gani haka. Zan ce wajen kanwata Kande. In
Allah ya sa ta yi cinikin batso ta ɗan samu kuɗi sai yan aro yan haɗa da kai kuma in kana da wasu kaɗan taimaka man yan haɗa yan ba yaron nan ya te birni. Malam ka sayar da harkokin da suke. Ka sayar da harkokin da suke malam jami'in. Ka san duk yan kama ce. Amma zan duba ne ma zan duba yan ga da ra'ayi. Allah ya Zan duba yan taimaka ga da mana. ra'ayi. Zan taka. Allah ya shiga mana gaba. Allah ya yi To na na gode. dan ci gaban mu Ka ci gaban san mu yaro ne. ka san duk garin ga kai ɗaya ne wanda nika raba in ji sanyi. Kuma kai ne abokina wanda nika tunuwa in tuna da ina da wanda ya tsaya. Ina godiya ga Allah da ya haɗa ni da kai. Saboda gaskiya ni kana ma abin da ba wanda ya kaman duk garin ga. Saboda talauci haƙƙa mata aka yi. Allah ka shiga muna gaba, Allah ya raba mu da talauci. To amin to amin. Ruwan zuciya za kai go. To ba matsala. To sai an jima. To a gaida iyali. Ina gaida su jimmala. Ba matsala zan faɗa. Ka gaida man da ɗayanka. Ba matsala. Haba, kira haka kwatsa ba karramawa nan danga, wa aiko ka. Haba, ran zamani, haba. Ka bakka da kuɗin garin kwai. Ka ji wata sabuwa. To yanzu ni kaga wada mama zan shiga in ga yadda za a yi ciki ko Allah na kawo wani in ga yadda za a yi. Sai ka ba mu kuɗin mu. To ni yanzu gaskiya ban sai da za a yi. Nan ka gane ni nan haka ni taho wurin ga ko sisi ba ne. Ba hasa baka san yadda za a yi ba. To ni gaskiya ka ka faɗa mai ƙara man hankali. Sai haka ba da su wallahi. Sai na ba da su? To ka ce ban bayawa. Gaskiya ce ba ka bayarwa. Sai ka ba da su. Iskancin banza da wuri. Sai ka Ka ba zo da su. kana mun magana Da ba ka bayarwa. ko Sai ka ba da su. darajar tsaro ba. Wani irin san daraja ce. To ya ba shi ka.